masu gari, mu ne a gari. Zahirin gaskiya manzo na bani daina yabanka, so da kaunar ka manzon Allah ni yanzu na fara. Zahirin gaskiya manzo na bani daina yabanka, so da kaunar ka manzon Allah ni yanzu na fara. Allahu na roƙa sarki mabiya mun bukatu, ya bani sannan ya ƙara shi ne sarkin masarautu. Gani na duka kaina Allah kai dai baka cantu, ka bani dama na wake wanda zuciya ta sautu. Kai salatin ka Allah kun manzan da baya dishewa, kai lamarin kai lahu ya girmama kai ne aka baiwa. Sasa habban sa manzoni da ya bani mayance da kowa, har ulama una manzan Allah su ne jarumawa. Zahirin gaskiya manzo na bani daina yabanka, so da kaunar ka manzon Allah ni yanzu na fara. Fatima tun na gaisar dandiya ce ga ma'aiki, shugabar mata na zo ki haɗa min da masauki. Da na ki kai ni na zauna can cikin dai fadarki, ki taimaka kirge ni dan ki kai ni gurin abbanki. Zuciya ta kabu Mahamudu so nake in ganka, ganin na zo gurin ka na yi ziyarar raudarka. Na ma zana ganka dan naga kyawun fuskar ka, ni ma a kira ni za na zo gare ka da hannura. Zahirin gaskiya manzo na bani daina yabanka, so da kaunar ka manzon Allah ni yanzu na fara. Shugaban annabawa annabi shugaban al'umma, zuwanka arziki ya karu duniya sai aka daina fama. Mai darajar darajoji annabi ne mai isa da girma, mala'iku da halittu kowa da kowa ya sallama ma. Mustapha ce dan karen kiyama ka saka mu, rasula an baka ceto dan Allah ka sa a kira mu. Biyayye ga halittu annabi kai ne mafakar mu, ba kamar ka gurin Allah wa haka nan fa ya tsara. Zahirin gaskiya manzo na bani daina yabanka, so da kaunar ka manzon Allah ni yanzu na fara. Anya an gama daga kanka ba za a kuma ba, muradin zuciya ta kai ne wanda ni na zaba. Al'amina amintaccen bawa yake garabba, habibi na masoyi na ɗa ne gurin suwai ba. Shugaba na ina ma ka zo ko a mafarki na, abin gani na kuma dai kai ne farin ciki na. Ba za na daina ba kaunar imamu madubi na fi son ka da komai ya rasu la'aban sahara. Zahirin gaskiya manzo na bani daina yabanka, so da kaunar ka manzon Allah ni yanzu na fara. Dubi yadda na susuce kan san ka ya suljudi, mubaddali na masoyi da san ka zuciya ta take daɗi. Assalamu alaika mai kula fa'ur rashidin, lullube ni da barkon san ka dan yana sa nishaɗi. Farin wata ya taso dan yayi maka biyayya, har ruwa ya sauka a yatsun shugaban anbiya. Mai gida na habibi shugaba ne mai gaskiya, ina san ka da gaske sayyadil wara. Zahirin gaskiya manzo na bani daina yabanka, so da kaunar ka manzon Allah ni yanzu na fara. Annabin kasaita mai ceto ɗagun amina, kai kaɗai na saka a zuciya ya min hamina. Kai makamin kasaita zuciya ta mai gidana, karka bar ni da kunci annabi mai ceto na raina. Daga kanka na kulle annabin haske na raina, mai wa mara mai tawo da Allah ya mai gidana. Tausi nake na dau yabanka a dare har da rana, taimaka min ka so ni ya mai gidan kubura. Zahirin gaskiya manzo na bani daina yabanka, so da kaunar ka manzon Allah ni yanzu na fara. Babu mai badawa sai dai gun ilahu rabbu, muna kamun kafa da rasulu manzon mu habibu. Limamin annabawa zababban da ba shi da aibu, adalin
shugaba ne na kowa sannu mujibu. La ilaha illallah Allah, assalamu alaika na Allah, mai matsayi sai dan Abdullah, kai Allah ya kira da rasula madafa ga halittun Allah, sannan shine ya karbo sallah, mu ma da shi muke ta gadara. Zahirin gaskiya manzo na bani dai da yabanka, so da kaunar ka manzon Allah ni yanzu na fara. Kowa ka gani na kasasa kyawu ne dan Amina, bani na faɗa ba ku fahimci baitukana. A kisa na karanto na Aisha yan uwana, amaryar babban gida matarsa annabina. Subkatullahi kai ne annabi dole ne yabawa, rinin Allah kyakkyawa a cikin su larabawa. Maganar kyawu an kulle daga kanka mai rabawa, taka lafiya manzo kai ne jagora. Zahirin gaskiya manzo na bani dai da yabanka, so da kaunar ka manzon Allah ni yanzu na fara. Farar uwa dole ne na yabe ki sai da Amina, kin bawa kowan har bayi ramar kiyana na. Abin yaban Allah har bayi kin ba mu ya Amina, annabin rahama ke ce kika haife shi shugabana. Sayyidi Abdallah kai na rike na yi haskakawa, kai ne dolan halittu ya Abdallah nawa, kai ka zo da arzikin da babu irin shi bashira, arzikin haifar rasulu kowa ya ci ya kara. Zahirin gaskiya manzo na bani dai da yabanka, so da kaunar ka manzon Allah ni yanzu na fara. Annabi ka rike ni domin ni din taka ce, ka karasa ni jikinka domin ruhi na ya dace, har da masoyin manzo abban musulma ya dace. Ka ba mu baiwa Allah na yi kasida ga amince, yar mutan na ibawa mai begen da masoyi, Firdausi nake suna na kan kaunar ka bani shayi, mai lakabin yar masu gari sai kewar ka nake yi, godiya ta gurin Allah ya kara mun basira.